mazan jiya. Muhammad Babangida ke muku sallama da fatan alheri a cikin shirin mazan jiya. Shirin da sashen labaru da al'amuran yau da kullum na wannan gidan rediyo ke gabatar muku a kowane mako domin bibiyar tarihin muhimman magabata da suka taka rawa a sassa daban-daban domin ganin ci gaban ƙasar nan. A yau za mu taɓo muku kaɗan daga tarihin Alhaji Muhammadu Ibrahim wato Mamman Shata, sanannen makaɗin gargajiya ɗan siyasa. Ko shakka babu har duniya ta naɗe, duniyar waƙa a ƙasar Hausa ba za ta manta da Mamman Shata ba, domin kuwa ba waƙa kaɗai ya yi ba a tarihin rayuwarsa. Ya yi waƙoƙi ne masu ɗauke da nishaɗi, ilmantarwa, faɗakarwa da kuma tunatarwa. Mamman Shata makaɗi ne da ya shahara a faɗin duniya kuma wanda bai taɓa gazawa ba har ƙarshen rayuwarsa wurin nuna muhimmancin adabin Hausa. Bayanan tarihi sun nuna cewa an haifi Muhammadu Ibrahim a shekarar 1925 a garin Musawa da ke jihar Katsina a yanzu. Kamar dai kowane yaro a ƙasar Hausa da kuma gidan musulmi, Muhammadu Ibrahim ya fara ne da neman ilimin addini, kuma wadataccen tarihi ya nuna cewa mahaifinsa Ibrahim Yaro bai so ya fara waka ba tun da asali, bare ma yayi nisa cikinta, kasancewar daga jinsin Fulani mahaifinsa yake. Mahaifinsa ya so Muhammad Ibrahim ya soyu da harkokin kiwo da noma, wanda su ne sana'o'in gidansu na asali. Sunan mahaifiyarsa Lariya, ita ma daga jinsin Fulani da ake kira Fulato Borno take. Wannan jinsi na Fulani dai sun yi hijira ne daga jihar Borno tun a shekarar 1804 kuma suka watsu a garuruwa da dama na kasar Hausa. Kuma 'ya'yansu uku da mahaifinsa, wato akwai yaro Mamman Shata da kuma kanwarsu wacce ake kira Yalwa. Wadataccen tarihi ya nuna cewa Muhammadu Ibrahim ya samu sunan Shata ne daga ɗaya daga cikin 'yan uwan mahaifinsa mai suna Baba Salamu, kasancewar yawan kyautar da kuɗin cinikin goro da yake yi kullum idan ya gama talla. Kamar yadda ya gabata, mahaifin Shata Ibrahim Yaro ya nuna rashin sha'awarsa ga waka, kasancewar irin shaidar da ake yi wa waka a matsayin roƙo da kuma mutuwar zuciya. Sai dai ko kaɗan wannan bai sanya Mamman Shata kaucewa daga ra'ayinsa ba, sai ma ƙara azama da ya yi wurin ƙaimi domin ganin ya shahara a waka. Kafin Mamman Shata ya ɗauki waka da muhimmanci, ya yi tallace-tallace a garin Musawa tun daga tallar goro zuwa ta alewa, kuma yana cikin tallar ne ya tsunduma harkokin waka, amma da farko ya fara ta ne a matsayin wasa. Ba shi kaɗai ya fara waƙar ba, kasancewar ya fara ne tare da 'yan uwansa yara, sai dai ya fara ɗaukaka fiye da su tun a lokacin suna waƙoƙi na dandali, kuma a lokacin duk waƙoƙin da suke yi suna yi ne kawai domin nishaɗi, ba domin a ba su kuɗi ba. Daga baya Shata ya yi watsi da sana'arsa ta talla kuma ya tsunduma harkokin waƙa. Waƙa ta kai shi ƙauyuka da dama a Musawa, har dai daga bisani ya zauna a Bakori wajen wani shahararren mai kuɗi wanda kuma ɗan sarauta ne, wato Audullahi Inde, wanda ɗa ne ga hakimin Musawa na wancan lokaci. A Bakori Shata ya auri matarsa ta farko, wato Iya, wacce sunanta na asali shine Binta. An tambayi Shata yaya ya soma waka a rayuwarsa, kasancewar mutane da dama na yin shaci faɗi akan yadda ya fara waƙe-waƙe. Da ta bayyana cewa dalilin ba zai wuce kawai ƙiriniya ta yarinta ba, domin shi a lokacin da ya fara ba yana yi bane domin ya samu kuɗi, kuma babu gadon uwa ko na uba. Ya bayyana cewa tun da ya fara waka bai shiga da nufin samun sisi ba, domin ko da sun yi waka an yi musu kyauta, Shata yakan bai wa yaransa kuɗin, sai daga bisani ma ya fara amsar kuɗi da sauran kyaututtukan da ake basu. A fagen siyasa da gwagwarmaya ma ba a bar Mamman Shata a baya ba, domin tun a ƙuruciyarsa yake gwagwarmaya. Da siyasa ta kankama, Mamman Shata ya bi bayan jam'iyyar Nehu ta Mallam Aminu Kano, duk kuwa da cewa yana ɗasawa da masu hannu da shuni, 'yan sarauta da dai sauran masu faɗa aji, waɗanda mafi yawancinsu 'yan jam'iyyar mutanen arewa ce, wato jam'iyyar NPC. Wannan bai sanya shi shiga NPC ba, dalilin da ya ce yana yi ne domin ganin ya samar wa talakawa 'yancin faɗin ra'ayin bakinsu da kuma sauran 'yanci. A shekarun 1970 Shata ya cinye zaɓe a matsayin kansila a ƙaramar hukumar Kankiya. A jamhuriya ta biyu kuwa ya yi ruwa da tsaki a jam'iyyar GNPP a jihar Kaduna, kafin ya koma jam'iyya mai mulki ta NPP. A jamhuriya ta uku Mamman Shata ne shugaban jam'iyyar SDP a ƙaramar hukumar Funtuwa, sai dai bai daɗe a wannan mukami ba, kasancewar rashin jituwar da ta afku tsakaninsa da jagoran jam'iyyar ta SDP na ƙasa, wato Manjo Janar Shehu Musa Yar'adua, wanda kuma tun daga lokacin ne ya ɗan ja baya daga harkokin siyasa.
Idan muka koma ɓangaren waƙa, Allah ya yi wa Mamman Shata baiwa da hikimar da aka daɗe ba a gama ita ba, musamman a fagen waƙa. Mamman Shata na iya ƙirƙirar waƙa a duk lokacin da ya ga dama ko aka buƙaci da ya hakan ba tare da ya shirya ba ko kuma ya ma san abin da zai faɗi. Mamman Shata ka iya ƙirƙirar waƙa da kuma maudu'in waƙar a cikin ƙanƙanin lokaci, kuma wani abun ban mamaki shine mawaƙansa da zaran Shata ya fara ɗaukar baitin to su ma za su ɗauki salon waƙar a ci gaba. A nan akwai misalin waƙoƙi kamar waƙar da ya ta dajin runhu da kuma waƙar da ya yi ta kana da santa, wato wacce aka fi sani da Shata baƙon Amurka a lokacin da ya ziyarci ƙasar ta Amurka. Daga cikin dalilan da suka sanya Mamman Shata ke yi wa mutane waƙa akwai ƙwarewa akan sana'o'i. Misali waƙar da ya yi wa bawa direba wanda ya shahara a ɓangaren tuki. Akwai manyan shugabanni musamman waɗanda suka tsaye da adalci, 'yanci, daidaito da kuma haɗin kan al'umma. Misali sa Ahmadu Bello Sardauna. Akwai sarkin Sudan Shehu Malami da dai sauran 'yan sarauta kuma masu mulki. Har wa yau akwai sarakunan gargajiya musamman na ƙasar Hausa kamar sarkin Daura Muhammadu Bashar, sarki Ado Bayero, sarkin Haɗeja Abubakar Maje Haruna da dai sauransu. A ɓangaren 'yan kasuwa ma Mamman Shata ya yi waƙoƙi daban-daban a inda yawa mutane fitattu kamar su Jarman Kano, Mamman Adam ɗan Kabo, Alhaji ɗan Danku, Muhammadu ɗan Sambo da dai sauransu. Akwai shahararrun mata da yawa waƙa kamar Kilishi jikar Sarki Dikko, Indon Musa, Hauwa mai tuwo da dai sauran mata da suka shahara a fannoni daban-daban. A iya rayuwarsa ta waƙa mutane da dama na kallon Mamman Shata a matsayin sarkin mawaƙan Hausa, wanda yin la'akari da irin ɗaukakar da yake da ita da balagar karya harshe ya sanya sanannun mawaƙan Hausa suka yi masa waƙa domin nuna jinjina a gare shi. Mawaƙa kamar su Alhaji Musa ɗan Ƙwairo, Alhaji Muhammadu Bawa ɗan Anace, su Alhaji Salihu Jankidi da sauransu duk sun masa waƙa wanda ke nuna irin ɗaukakar da Allah ya yi wa wannan ɗan tahaliki a fannin waƙa. Bisa ga al'ada ga yadda mawaƙan Hausa suke yin waƙoƙinsu, akwai waƙa da suke yi wa kansu da kansu kirari a cikinta wadda aka fi sani da suna bakandamiya. To shi ma Dr. Mamman Shata bai yi ƙasa a gwiwa ba wajen yi wa kansa irin wannan waƙa, inda ya nuna ko cikin mawaƙa shi gogarma ne. Don na ce mai jalla ya hajjun don girman zata Allah ya rada har yau ni ce yi ba ku samu canji na ba balle in zaune wai haƙi ce zan huta in dai ɗan samu in sarara a wani hutu Shata ka riƙa dai gwamalan giwa mai ban tsoro na Habu dan Ibrahim, kyalkeci mai wawan kura dan yaro, zaki mai tarin ƙarfi dan iro. Kowa ya san kowa Katsinawan Dikko da kuda Kanawan Dabo da mutanen Zazzau Gauraya da Dasawa namu. Hillani yola, Shata shiga Gomben kai ne, balle Bauchin Yakubu. Shata ta hibar nonni ne, sun san ni, na san su, Shata ne, kuma kaka. A shekarar 1960 idan muka dan koma baya, Mamman Shata ya koma Funtuwa inda ya kwashe kusan shekaru 49 kafin mutuwarsa. Ya zauna Kano musamman saboda zaman ta birni a wancan lokaci. Mamman Shata na daga sahun gaba na mawaƙan da suka shahara a fagen amfani da kalangu tun daga rukunin shekarar 1950 zuwa 1980. Za a iya cewa ya kwashe kusan shekaru 50 zuwa 60 yana harkar waka,
wanda a cikinsu ya kwashe shekaru 30 yana jagorantar duniyar waƙar Hausa. Ba maganar masu sauraron waƙarsa ko masu sharhi ba, ko shi kansa Mamman Shata bai san yawan waƙoƙinsa ba, domin akwai waƙoƙi da dama da ya yi amma ba a sanya su a faifai ba, musamman waɗanda ya yi a lokacin ƙuruciyarsa. Kuma kamar dai yadda ya gabata, Mamman Shata yana yin waƙoƙinsa kan duk abin da ya ba shi sha'awa, kuma ko da ba a biya shi ba, tun daga fannin aikin noma, kiwo, abincin gargajiya, al'adu, addini, tattalin arziki da siyasa. Mamman Shata ya yi waƙoƙi akan aikin soja, zaman lahiya, tarbiyya da gyaran ɗabi'a. Kai, arewa da ƙarau, Mamman Shata ya yi waƙa akan dabbobi, tsuntsaye, kasuwanci da dai sauran abubuwa waɗanda mawaƙan Hausa ba su cika mayar da hankali a kansu ba. Kusan za a iya cewa Shata ya yi wa abubuwa da dama waƙa a matakai daban-daban. Mamman Shata ya ziyarci ƙasashe da dama duk ta dalilin waƙa, tun daga jihohin Najeriya har zuwa ƙasashen duniya, musamman a ƙasashen yammacin Afirka. Ya tafi Saudiya, ƙasar Birtaniya, Faransa, Amurka da sauran ƙasashe. Kamar kowane mai shahara, Mamman Shata ma yana da abokan hamayya 'yan uwansa mawaƙa waɗanda ba sa ga maciji da juna, irin su Ahmadu Doka, Mammalo Shata da kuma Musa Ɗanbare. Sun yi ɗauki ba daɗi a lokuta daban-daban, amma dai kusan mafi yawancin mawaƙan ƙasar Hausa suna mutunta Shata. Sakamakon waƙoƙin da Mamman Shata ya yi domin taimako da wayar da kan al'umma, ya samu kyaututtuka da lambobin yabo da dama. A lokacin mulkin soja na Yakubu Gawan an ba shi lambar yabo ta MON. Ƙungiyar mawaƙan Najeriya ta ba shi kyautar yabo da girmamawa. Gwamnatin jihar Kano a lokuta da dama ta lissafa shi a cikin waɗanda suka taka rawa domin ci gaban duniyar Hausa. Ofishin jakadancin Amurka a Najeriya ya ba shi kyautar girmamawa kan fasaha da hazaƙarsa. A ɓangaren jami'o'i da suka ba shi lambobin yabo, akwai jami'ar California Los Angeles da ke ƙasar Amurka, sai jami'ar Ahmadu Bello da ke nan Zaria wacce ta ba shi lambar yabo ta dakta, bayan la'akari da gudunmuwar da ya bayar wajen harkokin adabi. Allah ya yi wa Mamman Shata rasuwa a ranar Juma'a 18 ga watan Yuni shekarar 1999 bayan wani fama da rashin lafiya. Ya kwanta a asibitocin Kano da Jidda a ƙasar Saudiya. Ya rasu yana jinya a asibitin koyarwa ta Aminu Kano da ke birnin Kanon Dabo. A lokacin da ya rasu yana da mata 3, 'ya'ya 19 da kuma jikoki 28. An birne shi a garin Daura kamar dai yadda ya bukata kafin mutuwarsa. To jama'a, anan za mu kawo muku ƙarshen shirin na wannan mako, inda muka kawo muku takaitaccen tarihin Alhaji Muhammadu Ibrahim, wanda aka fi sani da Mamman Shata. Sai a kasance da mu a wani mako domin jin mu ɗauke da tarihin wani daga cikin 'yan mazan jiya. Ni Muhammad Babangida da na shirya na gabatar nake muku fatan alheri.